Gaskiya ke kawo haske, haske ke kore duhu. Asali ga annuri manzanci. Da yawa nakan tambayi kaina abubuwa ƙwaya uku da suke faruwa a cikin wagga rayuwa. Nakan ce, shin sabida ni baƙar fata ne, shi yasa nake cewa launin fata bai dace bambanta mu ba? Nakan kuma ce, sabida ni talaka ne, shi yasa nake cewa me masu kuɗi suke yi, me suke da dukiyoyinsu da har ba sa yin taimako? Nakan kuma cewa sabida ni ake mulka, shi yasa nake ganin aikata ayyuka na gargari suna da sauƙin a aikata su ne, nake ganin aibin shugabannin da ba sa yi? Shin idan ban kasance a yanda nake ba, na faɗo a wani ɓangare na cikin daula ko kuɗi ko launin fata farar fata, shin zan faɗa irin waɗannan kalamai? Shin shi wanda ya kai wancan matsayi da ba kamar ni yake ba, to me yake faruwa a hanyar da yake tafiya zuwa ya cimma wannan matsayi? Abinda na kasa bawa kaina amsa kenan. Ko akwai mai sauraro wanda zai iya bani amsa? Ni dai As-Sadiq na gaza ganewa, na kuma gaza fuskanta.